ƙawata ta ce ni. Ina kwance a kan gado, ta zo ta cire min kayana. Bayan ta cire min kayana, ta ɗauko mai ta shafa min sosai a jikina. Da ta shafa min mai sosai a jikina, sai ta fara taɓa min kan nonona, tana taɓa min kan nonona, ina jin daɗi sosai. Take matsa min shi, take matsa min shi, take matsa min shi. Bayan ta gama matsa min, sai ta sa baki ta take sha, take sha, take sha. Sai take ɗan ciza min kan nonona, ina jin daɗi, ina fitar da numfashi, ina fitar da numfashi. Tana ciza min kan nonona. Sosai tana mulmula min, tana mulmula min, tana shafawa. Bayan ta min wannan, sai ta sa hannunta a gindina take cusawa, tana zarowa, tana cusawa, tana zarowa, tana cusawa, tana zarowa. Har ruwa ya zo ya fita, ta sa bakinta, ta sha ruwan nan, ta sha sosai, ta sha sosai. Har na ji kamar zan yi fita daga cikin duniya, tsaban daɗi. Ina ji daɗi sosai, ba zan iya faɗa muku daɗin da na ji ba. Bayan ta gama sa hannunta, bayan ta gama tsotse wannan ruwa, ta gama shanye wannan ruwa, sai ta ɗaga ƙafata, ta sa ƙafanta a ciki. Labarin yadda ƙawata ta ce ni, ina kwance a kan